Zundum. Hello. To, hello kuma ya ne? Kasan yau tana da wuya. Da Obasani da Zundum. Waye mai gaskiya a ciki? Zundum ne mai gaskiya a ciki. Zundum ne mai gaskiya. Haka ne. Gwamna, na kai martaba, na kai yaƙi kuma na yi yaƙi a duk inda yaƙi ya tabbata ya cika yaƙi. A wancan karan na ce muku duniya daban, Najeriya daban. Yau kuma shi yasa na ce da sojoji da 'yan sanda duka ni kakinsu ba shi da amfani na, ai ba siyasa suke ba. Me yasa ka ce da kakin sojoji da na 'yan sanda ba su da amfani? Me yasa ka faɗa haka? Idan ana so a tafi da hanyar addinin musulunci